السميع العليم والآكبة للمتقين والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق ولا هادي إلا صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبو بكر الصديق عمر الفاروق عثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو عبيدة بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن قدوة المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي ورضي الله تعالى عن قوس الأقواسي قدوة الأقدابي فريد الدهري على الإطلاق هاتم الأتميني أبو إسحاق على جبرائيل ياس ورضي الله تعالى عن شهي ومربي وقائدي وفهري وملازي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد والأمن ورضي الله تعالى أن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقة الدنيا إلى انتهائها يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدري والتعرف بنظرة تأتي لنا بالزفر اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله باللسان المرتبة سيدنا رسول الله الحمد لله بأجزنا في حضرة سيد الوجود أن يحمده حمدا يوافي وكافي دائما سرمديا إلى يوم الدين يو ذامي ختما نا سوقان بيونا جواهر المعاني نا شيهم مربم قائدم مركم شيهنا أحمد بن محمد التجاني الله كشاهد مؤمن أو سي دائرة فضله بجاه رسول الله الله كيمنا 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 كسام دغا تشكين تجانا و فيدي من خاصتي خاصتي اصحابي اصحابي بجاه رسول الله الله بزام يا با كيمنا الله بزام يا باك يا منا دمز إن شو أحمد التجاني دين إسوا سأفاد سيدنا رسول الله دين إسوا سأفاد سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهذا أوان الختام قال المؤلف هو متالف سيدي علي الحرازمي نفدا وجامعه أفكار العبيد إلى مولاه ما في بكاتهم باي أوجم أبنجي على غني الحميد ما يلوشي أبو غوديا شني علي الحرازمي ابن عربي بردة المغربي متم مغرب الفاسي دارا ينا فاسني غرنسا ومن شان kuma matasansa at-tijaniyu tariqatan dan tijaniya ne tariqarsa al-muhammadi haqiqatan shi muhammadi ne haqiqarsa kana Allahu lahu waliyan ubangiji ya zamo masa majabancin lamari wa bihi hafiyan ubangiji ya zamo shine da ke bantar da shi yake shi haza wannan shine akhiru ma tayassara li jamu shine mafi saukin abinda yayyu gare ni in tara shi min kalamin sayidina daga maganan shugabanmu wa shekhana shehimu abul abbas
شنو ابو العباس التجاني رضي الله عنه هوف التفريدي دان صوران جنكلي والتضيي دان صوران وابو دزاس ابو دزاس ولك انت كرا ولك انت دوس ابو وذلك وان واس القادة سكن القادة ني الحرم سنة أربع عشر ومائتين ألف شكرا ندوبو دا دليبيو دا دقوما دقوما شاهدو دقوما شاهدو واتو دوبو دا دليبيو دقوما شاهدو أتكن شكا زلقادة نوان شكرا وسيدنا رضي الله عنه ألوك أتشن شو تجاني أنا نم في قيد الحياة ينا رأي أكا جمع إملائن أبقى الله أمره بركة للإباد الله يوان ذدى رأي وانسى يزمو البركاني قبائي باكي دا في جميع البلاد تكن دكان غروكا وفاب علينا الله يقرنير كما يقرنير دين من علومه دقى إلمانسا وأسراره دسرورنسا وفيوضاته دقى انشي ميدانشي فيوضو قرني كنكو جميع وتجلياته da tajallinsa wa taraqiyatihi da taraqinsa ila al-abadi har zuwa abadan mun gani ya kawo yanzu eh mun gani daga shekara 1150 daidai aka haifi Shehu Tijani yanzu muna 1440 ko dubo da 440 kaga shekara 290 kenan Shehu Tijani shekaran sa 290 har yanzu ba canza tafiyan dariƙan Tijaniya ba bata canzu ba daga shekara 200 da wannan ya nuna Allah ya amsa wa'innan addu'o'in. Diyawancin abubuwa suna caccanzawa amma dariƙan Tijaniya tun da Allah ya yi aka ɗauko aka kawo ta aka yarda ta zamo dariƙa ce min hadar Sayyidul Wujudi to ba canza ta ba ta tafi yadda take har ila yamina haza wa ila al-abadi albarkan sayyidina rasulullahi walam azal bangushe ba biyahullahi wa quwwati da dabaran Allah da karfansa amma yamilu alaina min al-ulumi abinda zai karkata a gare mu na daga ilmai wal asrari da sirrori wal futuhati da fatahi wal anwari da hasaki al-haq kullu zan riska da dukkan mas'alatan kowace mas'ala da na riska da ita bi mahallaha a gurin da ya kamata wabi imdadun amma madadin daga Shehu Tijani wal iyanatu wat tawfiq taimako da gamdakatar ila sawa'i dariqi wabi wannan lamirin yaudu lillahi ne wabi imdadu madadi zai zamo daga Allah wal iyanatu da taimako wat tawfiq da gamdakatar ila sawa dariki daidaito akan abin da ake nufi na da shi waqad zaftu fihi na tafi a haka walhamdulillahi na godiya ta tabbata ga Allah mazhaban jamilan na tafi a matafiya mai kyau wa fasaltul kalama na raba zantuka fi tafsilan arabe kowane na yi masa
ربي ولم آل ما تفسيره بن كركشي تاريدا ورولي وابا بيتر تي بيهي چكين جيرا وانسا وتنكيهي دا تنكي انغان تاشي قدر الامكاني ورغودن ابن دنائيا وتهزي بيهي دا ريليش وإراد ما يتأكدو إراده دا كاو ابن دان كرببا وجنزوا دشي ويحسن مراده أكوتتا منفا ومفاده دفايدو دنسا فجاء بحمد الله يازو دقوديان الله وافين بالغرد ياتك دا ابن نفي والمقصود دا ابن نفي آتيان نازو دشي لحضر الموجودي غهدرن سامومو شيني حسن السني ابن دي كوتتو زنمد البديء ونن صالي البديء واضح المباني ما في بينام جني لائه المعاني ما حسكا ومعاني جامع لأمهات يا تاري أمهات تاركا لأجنبيات يا بر الأجنبية ساميا مدعوككي في بابي تكن بابنسا ومساميا مدعوككي لأضرابه غا واندسكي تفيا ترشي غير أنه سيدي وانا لتابن لن يفا بما هنالك من المعاسري بنزوما كدا دك أبو واندا يكي معاسري بني ولم يأتي على آخر تلك المفاخيري ولم يأتي على آخر تلك المفاهري بيزوكما أكالشن ونن أبن دوككا با وإذا زهر فضل الله على هادين إذن وني فضلانا وبنجي يبينا قد وني لم يستغي الحاسب له عدا با وندزي كياي يتشي بزي با وندزي إيا كياي أد kiyaye darajar da Allah ya zuba cikin wannan littafin wallan yablugu lahu gayatan wala haddan babu abin da zai zo cikin gaya wala haddan fasawa an daidai ne al-mudilu wal muksiru ko mai tsawaitawa ko mai takaitawa wal mutanibu wal muhtasar ko mai nabi ko mai takaitawa wa kad bayyantu fihi tafsiran na bayyana tafsirori ma ya ta'akkada tafsiru abinda ya cancanta a gane ga abinda Allah yake nufi wa hasin taqrirahu ya inganta taqririn sa wa tahrirahu da rairayewar sa mimma ya tawqafu da abinda ya tsaya alaihi a gare shi fahimul ma'ani a fahimci ma'anin abinda yake nufi wa ya taju ilai abukatu zuwa gare shi bima yuradu wayuguna abinda zai wadatar ya wadatar ya wadatu ya wadatar ni hasilal maqsuda saboda abin nema ya tabbata wal gardu da gardi al marsuda wanda aka datar da shi fima urida min fahmihi cikin abinda ake nufi na daga fahimta wa intifa'u da amfani bi ilmihi da ilminsa kullu zalika duk wannan min mastafattu ma'anahu yana daga cikin abin da aka fa'idantu da ma'anansa wasan shaqqatu madluli aka keta ko aka tsaga manuniyansa wa fahawahu da abin da ya tare wasaltu na tambaye shi tijani an haqiqatu zalika akan haqiqan haka fabayyana li ma'anahu ya bayyana mun ma'anansa min al-mu'allafi daga wajen mai tarifin fi sayidina wa shaykhana wa sanadina wa maulana shine mai tarifin wane ne min mu'allafin daga mai tarifin fi sayidina shugabanmu wa shaykhana shehimu wa sanadinmu wa maulana shugabanmu wa man tafaddala alaina da wanda ya fifita yi a gare mu wa aulana kuma ya zabe mu qudwatul anami shine qudwa na alana
watu talikai wa hujjata al-islam shine kum hujja musulunci abla basi ahmada bin muhammada at-tijani al-hasani radiyallahu anhu shine ahmada dan muhammada at-tijani muhammada shi shoti yani babansa muhammadu ne maha da ni ba muhammadu ba ah muhammada eh muhammada eh ba ba mimun da rufa ba eh kowani akwai abin da yake dauka kowani in aka kira shi da muhammadu akwai abin da yake nufi kuma hadaran sayyid lujudin an kira shi da fata akwai abin da yake nufi kamar yadda shi ya taba mun tafsirin yake cewa musaddadu da musaddidu ala wazni fa'ilin wa maf'ulun bihi yace in ka kira in aka ambace shi da musaddidu to komina sai yana da kyau yana da kyau amma an aka ambace shi da musaddadu an aka ambace shi musaddidu yace to zai dacewa ne amma maf'ulun bihi ya zama yana kansa ya fi tawadu dama dan an aka ambace musaddidu shine mai datarwa eh amma an aka ambace shi da musaddadu to shi fa'ilin maf'ulun bihi ne zai zama an datar da shi to kuma kullum ka tafi a matsayin tawadu ya fi ka tafi a matsayin daga kai eh Allah ka taimake mu wa dama na fiha mahu ko radiyallahu anhu wa nabihi amin wa dama na ka dawo da fihi mahu cikin kiyayewansa wa nafana ka amfana da mu bihi da shi fa huwa allazi nabaha shine ya fadakar wa alhama ya shiryar wa allama ya sanar wa abhama ya fahimtar wa awana ya taro mu wa adana ya ba mu wa bije mi fadali daga dukkan fadalansa sitarana suturam wa gaddana ya lullube mu wa kasiran mahiya wa ma nastahdiru kalama salati ladayhi muna kawo maganan manyan waliyai gaban Shehu Tijani tajidni zaka same ni ka anni arabiyyun kama ni balarabi ni yastamu li ajamil lisani yana neman yaji li ajamil lisani ga bajami laif qauman mimma ladayhi kaga ajami kaga wannan balarabi wannan ajami maganar su daban ne eh ba iri dai bane eh wannan balarabi wannan ajami maganar su daban ne to yana zuwa kaman a matsayin sa na balarabi yana tambayan sa amma sai mai da shi kaman ajami kaman bai san larabcin ba eh kaman haka faiza samitu idan naji shi min khidabihi daga irin maganar sa fatahal bab wajen bude kofa wazala an fahim ma'anahu lahija daga faiza samitu idan naji Shehu Tijani ya bani amsa min khidabi daga maganar sa futihal bab an bude mun kofan kenan wazala an fahim ma'anahu lahija an kawar ni ina zaton kaza ne saboda fahimta na larabci kaza ne shine suke fara ومن نظر بعين انصاف يرى ان اخلاق الشيء ليست في الورى واني كلي Shehu Tijani ده عين الانصاف ايدو نا عدلشي يرى زي غاني مغانغانونسا دبيونسا ليست في الورى
babu shi a cikin mutane. Fa'udtu afhamu kalamuhum, sai na komo ina fahimtar zancensa bi kalamihi, da maganarsa. Wa maqamuhu bi maqamihi, da maqamin wayancin waliyi da maqamin Shehu Tijjani. Domin akwai shehunai guda biyu wanda Shehu Tijjani ya yi magana a kansu. Ya yi magana a kan ilmin al'arabi al-hatimi. Ya yi magana a kan kuma Abdulaziz Dabbagi. Ibn al-Arabi al-Hatimi babu wani wali a duniya sai wanda dai in ba a sanin ba, ko kuma saboda yawansu, amma babu wani wanda aka masa idla'i akan ya san wali, ya san irin abin da Allah ya yi wa wali, kamar Ibn al-Arabi. Domin an yi shi a ƙarni na biyar ne, amma Allah ya mara fatahi shi ne mai Futuhatul Makkiya. Yana ganin wali yana halin barzahiya, ba a haife shi ba, yana barzahi, yana gane wali da kowane da matsayinsa, kowane da matsayinsa, da faruwansa, da yadda ya ƙuri an nununa masa irin wannan. Wannan shi ne ya rubuta cikin Futuhatul Makkiya. To a nan ne ya ga Shehu Tijjani. Da ya ga Shehu Tijjani wanda da shi yana zaton shi ne gaba da kowa a cikin wilaya. Domin shi ya zaton shi zai kulle wannan ƙofar ma na wilaya. Sai zamo Shehu Tijjani shi ne zai yi wannan aikin. Don yana cewa ya kalli komi da komi sai ga shi ne zai rufe ƙofa na wilaya. Bina hataman lahuwar risa a wilayatu fantahat. Ce da ni Allah ya cika ƙofan a wilaya. Shi ne na hatimul wilayati, shi ne ake ce masa al-hatimi. Ibn al-Arabi al-Hatimi, Allah ya masa abubuwa na mamaki. A nan ne ya ce kai ba shi ba ne, ya ga wani wali zai fito daga gari kaza, shi ne daga Maghrib, ga irin kamansa, ga yanayinsa, ga sunan mahaifinsa, ga sunan mahaifinsa. Ba fi Shehu Tijjani ba sai shekara 600. Domin ƙarni na biyar yake, amma ya faɗi ya ce wanda Allah zai yi abin a hannunsa kenan, amma na gan shi Allah zai jarrace shi da yawan inkari, damar inkari na tashin hankali. To shi ne duk wani wali in aka zo aka ce Shehu Abdulkadir ya ce kaza, ya kaji Shehu Tijjani ya ce yana nufin kaza ne, amma akwai kaza a baya. Duk wani wali da aka yi magana shi ne ma'anan tare, shi ne wannan tajidini ka anni arabiyyin yastami'u lil ajami lisani la yabqahu mimma ladayhi fa idha samitu min khidabihi futiha albab وزال عن فهمي معناه الهجاء فأت أفهم كلامهم بكلامه. Yana duk abin da suka fada sai shi Shehu Tijjani ce to ai kaza suke nufi, kaga sai shi kuma ya fahimci maganan wayancan waliyan. Wa maqamu bi maqamihi, sai fahimci abinda maƙamin wancan waliyin ya yi magana. Misali kamar Shehu Tijjani, Shehu Abdulkadir yake cewa baidatu minna bi alfin
والبرف لا يقوم كو بيضة منا بألف والفرو لا يقوم إلو وينن كلمو من تو كاغا أنكي لبل لندا غابن دا شو جاني قدماي هاتاني أو كو قدمي هازي على رقبة كل ودين من لدن آدم قدمي شو تجاني شو كما سيتي قدماي هاتاني على رقبة كل ولي من لدن آدم إلا النفي في السور تو كمان أبن دا إلو وين ما غنغنو إن يفدا إن يفدنا شي سي سيدي على سيدي سيدي قالي يتمي شو تاني تو عيشة وابن القادر يا رجع يا فدي وانا كلمة تو كي كنا تكن سهوني كو كنا تكن سكروني wato a wasake kake kake wannan maganan ko kuma maye na jazba na ilahiya ya jaka sai ya ce a garau nake to an yi karo kenan ya ce ai shi ya fada in ya ce kadama ya hata ne ya ce yana nufin waliyan zamanin sani amma bai ce ilin nafi fisuri har tashin kiyama ba irin wannan fahimta kaga بيضات من نائب ألفين إلى الناس يعني. أما دقا كان ناس شوت جاني إلا النفي في السوري كاقا سي شوت إبراهيم شكو ميكي چوا عليه الصلاة الله سمى سلامه بيفاق أقناب الأنام لي البيض فاق أقناب الأنام لي البيض وإنا يأتي وليي دبو faqa dabul anami shi kuma yace faqa da dabul anami yayi tsallake quduban al'umman annabi liya albidu to irin wannan famana da kuhuna fil haqiqati baya yin furci a haqiqa illa lisanahu sai dai lisaninsa wala zahara fi ma abraznahu baya bayyana cikin abin da muka fito da shi illa ifdalihi wa ihsani kwarenyansa da bayayensa wama allafa fi illa man daka fi babu abin da ya datar ya sadar sai abin da ya furci ya fada haza walam auda haza alkitab ban sanya wannan littafi ba wama jama'atu ban tara shi ba fi min al-abawabi daga cikin babobi hususan babi qof babi na ad-dalalatu wal-kalam dalala ce da zance allazaini allazina huma fi min khulasati al-marami wanda su ne su bi wanda suke cikin khulasa na nufi sha'an min nafisin wani abu ne daga zababen durar asrarihi wato durar lulu nasrori wa garar ma'arifi gazaru ma'arifi da karfin ma'arifarsa wani wari da askensa wayna ma jama'atu min zalika na tara wannan wa'u datu nalika na aje ma amkana zihini abinda kwakwalwa ta ta iya dauka ne a tawassul ilayhi in sadar da ku da shi abinda kwakwalwa ta ba ta iya dauka ba shi yafi wa wanda na iya dauka shi na fada wanda ba zan iya dauka ba ban fade shi ba wataswir alayhi kama bayyantu kuma na surantar da shi kamar yadda na bayyana maku fima qaddamtu cikin abin na gabatar wa hunaka ma la ya'lamuhu bil aqalil fahimuna akwai abubuwa da mai ilimi ba shi da hankalin da zai fahimce shi wa ma ya'qiluhu ba kowa yake fahimtan wannan ba illa al alimuna sai malamai allazina wajaduhu fa'alimuhu
wanda suka same shi kuma suka san shi, wasalakuhu fafahimuhu, suka shiga suka fahimce shi, wafutiha lahum aka yi musu fatahi fa'arafuhu suka san shi, wakushifa lahum aka musu kashifi fawasafuhu aka siffanta musu, fa'ataitu min zalika wannan nazo da wani abu bilwadihi mafi bayyana wale sayri da abubuwan da ya fi sauki, mima qadahu ila taysiri cikin abin da aka jawo maka zuwa ga yassere wa fahimta, wa usaltuhu na sadar da shi li kulli mutabarikin ga duk wanda yake neman albarka, muna neman albarkan shauti da Allah kamana, wa huwa shi kuma bi urwati alallahi igiya ce ta alallahi almutamassiku wanda aka yi riko da ita, wa adlaitu na mika adala kaman an sa guga cikin rijiya shine adala, wa adlaitu na turo na zira shi mutabaraka dala'i daga cikin neman abin albarka na gugana, ma man adlahu tare da wanda na tura min akhillahi daga yan uwa abokane, wa hazal baharul azim wannan kogi mai girma, allazi la yadriku qarahu wanda ba iya isa karshen sa, wala yastanfadu yaqutahu kuma yaqutin sa wadurihi da lu'lun sa baya kafewa, balaga Allahu fi manahum Allah ya isar abun nufi o mana'i da abun nufina, o kamula fi raja'ahum Allah ya cika burin su wa raja'i da burina, wa hadha akiru ma qaddara wannan shine abin da Allah ya nufa fi hadha lokaci a wannan lokaci, ibrahimu daure shi wayin jazi kuma zartar da shi, wajara bi mashi'atullahi Allah ya gudanar da mashi'arsa, ikhrajahu fitar da shi, wa ibrazi in bayyana shi, wa min zikr ahbari hadha sayyid al-karim daga labarin wannan shugaba mai girma shine shoti jani, wal fuyudati da kwaranyi, wal ulum da ilmai, wal asraru da sirori, wal ahwalu da halaye, wal anwaru da hasakai, allati tunabbi'u an majdihi al-azimi wanda take baka labari daga irin daukakan sa mai girma, allazi takillu al-alsuna wanda harshe na nawi an istifai a zo da irin wannan abin na fadalansa wata kasar alkalami suna dakushewa, an wasfi mahasinihi ba sa iya siffanta kyawun aikinsa, wa shama'ilihi da dabiyarsa kaifa ta zai yi, wa huwa min hizbillahi yana daga cikin rundunar Allah, allazina humul malaul a'la wanda su ne suke cikin malaul a'la, ina ce malaul a'la to dabi'u ne wanda ina ce mutum malaul a'la, ya za kai ka gane shine ka fahimci manzon Allah ta bangaren aqwalu, ka fahimci manzon Allah ta bangaren afalu ibada, ka fahimci manzon Allah ta bangaren akhlaq khulqu, ka fahimci manzon Allah ta bangaren ahwalu, to in ka fahimci manzon Allah ta bangaren ahwalu to ka shiga cikin karabka ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim min nabiyina, to wannan shine abinda ake nufi ana, saboda kar an je mutum ya shiga cikin malaul ala kar ai zamanin ba a shiga, ana shiga wasifa ma hum alayhi a ana siffanta abinda suke kai na azmin aizu farbi abinda yafi buwaya
fiye abinda za a amfana da shi wa gala kuma mafi tsada falekta fi bi hadha alqadari mutun ya wadatu da wannan kadari almutabarikun masu neman albarka Allah muna neman albarkan shoti tani walaysa in bihi ka nema taimako wajen Allah annasikuna masu shiga annasikuna wasalikuna masu gamewa da shiga cikin fadan Allah faka fa bihi barakatan abinda zaka nema na albarka Allah ya baka wa nuran kuma Allah ya baka haske da hasken da Allah ya bawa shauna abadat jani wanti hajan da hanya lil muhibbina wajen masoya wa sururan da farin ciki na fa'an Allah bihi Allah ka amfana da mu da shi yawma la yanfa'u malun ranan da babu dukiyar da za ta yi amfani wala banuna ranan da babu wadansu yaya da za su yi amfani warahimana bihi Allah ka yi mana rahama da shi yawma taksuru al-ahwali ranan da tsoro ke yawaita wal futuni da fitina Allah ka kiyaye mu الفتونو wannan futunun ahwalu tashin kiyama kenan amma futunu a cikin kabari akwai bambanci shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya Aishatu kin san menene yace الناس يفتنون بي في قبورهم الناس يفتنون بي في قبورهم ان kaji mutane sun shiga garari a cikin kabari to sun kasa gane annabi ne fi quburihim ma'ana tambayan da za ta maka ma ilmuka bi hazar rajuli me ka sani game da wannan mutum in ka sani shine zaka ce ashhadu annahu abdullahi wa rasuluhu bawon Allah ne manzo Allah ne sai Allah ya ce mala'ikun su ga ya maka numnawmatul arusi kai bacci irin amaryar angon da ya samu amaryar da yake so wannan shine fitina amma in ka tambaye an aka tambaye ka akan manzo Allah kai inda inda da daku ida daku domin daga nan ne za ka koma ce ma qiblatuka wa ma islamuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka wa ma ana san sai ka gane ni to wata kila ana tambayan ka ana taba ka kira amma daga ka gane ma ilmuka bi hazar rajuli me ka sani game da wannan mutum sai ce ashhadu annahu abdullahi wa rasulu shikenan an wuce ba za sai ki tambayan ba kaga ai shine inama yutanu nabi shine ibtitani Allah ka samu ci wa samahana Allah kai mana musama fi ma sahibina fi cikin wanda muka abokanta da shi min huzuzin nafsiya cikin hazin da muka yi na nafsu kai mana musama saboda saboda wani ya zamo abokin tafiyar mu shine Shehu Jani wa lasna min ar-riqil agari ubangiji karere da mu min riqil agari daga cikin bautan nan na duniya ko gair ko gairiya ce bi jahi sahibul anwari saboda ma'awucin hasake hasake ya zaharatul qudusiya kaga bijahi sahibul anwari wa zaka ci anan gurin to manzo Allah kenan in baka gane ba sai kai tsammani kana nufin shoti jani amma anan ana nufin manzo Allah domin ainihin nurun na annabi Muhammad ne ila hadratul qudusiya ka gane zuwa hadar wajalna ka sanya mu ma zalikar rafiqi tare da wannan ayarin wasalaka bina ka shigar da mu na haji hazi dariki mashigan wannan dariƙa ina huwali tawfiqi
شو تجاني كانوا هو إيه أهذا ما أشجعنا دك كروكا وكانك كروكا وني والحمد لله غريت تبت قال على ما أنعم به شكن أبدا الله إيمانا نيمة دشي من الإلهام نذق الإلهام ومن به الله إيمانا بيوا من الكمال والإتمام وجن كمالا دشكاوا مما جمعته أبدا نهدا في هذا الوقت أولا الوقت من العلوم daga ilimin hazal imamu wannan shugaba nas'alu subhanahu wa ta'ala na roƙon ubangiji ya tsarkaka ya daukaka Allah ya kada anna kar ubangiji yanke mana ma hawalna min irfadi abinda yazo mana daga makaman shotijani wani sarmada alaina Allah ya mana tutur na faidun wato karinye mawahibu na baye baye wa amdaduhu da madadinsa wani hatama alaina Allah ya mana khitami bizalika da wannan gatan da aka mana ilahi milqahi har ran da zamu gamu da shi wani tafaddala alaina Allah ya fifita mu bil inabati ilai mu koma da lamarin mu zuwa ga Allah wali inin kidao duk mu yanki komi da komi amma sewa duk abin da ba Allah bane wal jam'u alaihi kuma haduwa kan Allah wan yahabbu lana Allah ya soyantar mana taubatan mu dinga tuba la tugadire zamban wanda ba za ta bar zunubi ko da guda daya wa maghfiratan Allah ya mana gafara la tatarku lawman wanda ba za ta bar ko da zargi ba walau aiban ko da aibi guda daya wani ukrimana Allah ya girmama mu bidawa mai ridahu ya dawoma cikin yardansa wata mamu ni'amati da cikan ni'amsa wani ya ummana Allah ya game mana wal ahibatu da masoya wasairul muslimina da soro muslimai da rahmati da rahamansa amin والصلاة والسلام سيرا دامن شاء الله ستبتا على سيدنا وشوغبامو ومولانا مجيب ان شاء الله مرمو محمد اني محمد نبي الرحمة شيني النبي ننا رحمة شيني عين الرحمة وشفيع الأمة شيني كما مجي چين الأمة وعلى آله دعا لانسا الطيبين دا وصحابتي دا صحابانسا الأكرمين ما في جرما وتابعهم دون سكبيس من المحبين حد موكنا صلاة يزمو وسلاما دا أمنتي يتعاق أباني ونن يبي ونن ونن يبي ونن ونن يبي ونن إلى يوم الدين حرران تشن جامع والحمد لله رب العالمين ودياتا تبدأ وبنجزي نا عالم وكتب بيده الفانية يا رب تعد هننسى الفانية وتقاللين هنو العبد الجاني باوى النمى الزنبي خديم الحضرة التجاني شيني هادي من حضرة شو أحمد التجاني الفقير إلا الله مبقى تشيزوا أقال علي الحرازمي من العربي البردة شيني علي الحرازمي دن محمد العربي البردة المغربي الفاسي دارا واتو مغربي جدنسا فاس جدنسا ومن شان متاسنسا غفر الله له الله يمس غفر ولوالديه دمه بنسا ولا شيخه دشهنسا وكافة المسلمين ددك مسلم آمين بالتاريخ المنتسب tarihin gama wannan rubutun yayi zamo ne zilqada alharam sanat 14214 wa sallallahu ala sayyidina muhammadin sira da musa ala sutabata go shugaban mu annabi muhammadu wa alihi da alayinsa wa sahabi da sahabansa wa sallama da aminci tasliman da ƙarin aminci انتهى بحمد الله انتهى وانا اللي تاكين يا چكا بحمد الله دو قوديان الله تعالى
ya dauka ka husnul auni da kyautatawa wajen taimakon sa wa tawfiqihi da gamdakatar cikin datarwan sa aljamili wanda yake mai kyau min nasahatin wanda aka masa nasa ala yadi katibi an bani dama rubuta na rubuta shine al abdul jani ba wannan mai zunubi khadimul hadarati hadimin hadara hatama Allahu lahu bil husna Allah kai masa ciko da alkhairi lil ladzina ahsanu husna kina wa askanahu Allah ka zaunar da shi wa sa'ir ahibatin da sauran masoya bil maqarril asna maqarril asna gurin da Allah yake zaunar da bayinsa yardaddu walhamdulillah awalan wa akhiran godiya ta tabbata ga Allah farko da ƙarshe wa zahiran wa badina godiya ta tabbata ga Allah zahiri da badini wa sallallahu ala sayyidina muhammadin tsira da aminci Allah ya tabbata ga annabi muhammadu wa ala alihi da alayensa wa sahbi da sahabansa wa sallama da aminci tasliman da ƙarin aminci wa kana alfaragu wannan rubuta wannan littafin min gama wannan littafin min kitab min kitabatihi daga rubuta shi ashiyatu yawmul khamis dayman jiya kaman jiya asaris min shahr ramadan uku ga watan ramadan al mu'azzam 1283 aka gama rubuta shi Allah ya saka da alkhairi ya amfana da mu da dukkan saki a sakin da aka roga Allah kai mana shauci yani radiyallahu ta'ala anu muna neman Allah ya ba mu madadi daga madadin sa kuma Allah ya sanya albarka cikin duk wanda suka saurari karatutukan Allah ya buɗa ya fahimtar da mu da sauran mu Allah ya fahimtar da mu menene Shehu Tijjani yake nufi da wannan Jawahirul Ma'ani Jawahirul Ma'ani ta tare abubuwa ne akan manzala kaman yadda na faɗa sanin manzala hawa hudu ne biyar ne amma ba a sanin sa a mataki na biyar din sanin manzala ana sanin sa ne a qawalu rasulullah shine malaman ilimin zahiri su suna sanin sa ne da wannan makoman su aljanna ne aikin da aikin iya aikin su a ce sun shiga aljanna sai sanin sa a matsayin ubadu wajen ibadatu rasulullah su ake kira ubadu su kuma gayan su Allah zai yabe su ne ran tashin kiyama ala ru'usil khalaiqi amma yan aljanna ne su ma sai mataki na uku ana sanin manzala ne akan akhlaqu rasulullah shine wayinnaka la ala khuluqin azimin to wannan sun fara shiga karabka kenan an wuce a qawalu an zama ubadu za a yi akhlaqu na musamaha ɗabi'ar manzala shi suke duba sannan sai mataki na hudu shine ahwalu rasulullah to halaye na manzala to ahwalu na manzala sallallahu alaihi wasallam yana gaba da akhlaqu rasulullah yana gaba kuma da ubadu yana gaba da aqawalu to wannan shine mutumin da zai zamo siddiqi siddiqi kuma sune wanda ake sawa daga annabta daga su sai annabta
daga su sai annabta babu wani shamaki shine wa kanat umhu siddiqa to matsayin sayyidatuna maryam to daga nan gurin babu wani matsayi sai annabta to tunda ba annabta baya to wannan gurin anan akai targada aka ja aka tsaya to anan ne ahwalu kowa da irin abin da Allah yake nuna mishi a cikin halayen manzo Allah Shehu Tijani da wannan yayi jawahirul maani ba da ulida rasulullahi bi makkata bane ba da shi bane to tunda kuma ba da shi bane idrakin mutun ya gane an wuce shi an tafi an bar shi ya tsaya yana ta soke soke wanda bai san lahajar da ake magana akai ba dan ana magana ne akan halaye misali wallahi masallala bi zikrillahi tazdadu dhunubu wa tadmisu albasairu wal qulubu mai ibada in yaji zai ce me yayi haka Allah ya ce ala bi zikrillahi tadmainul qulubu haka Allah ya ce haka Allah ya ce ala bi zikrillahi tadmainul quluba zuciya tana nutsuwa ne da ambaton Allah a wannan kujere suka ce bi zikrillahi tazdadu dhunubu zunubi yana karuwa ne da yawan ambaton Allah zikrullahi aka ce zikrullahi watadda misul basairu wal qulubu kuma zuciya tana makancewa zuciya tana shafewa saboda me saboda laifin zikiri ga kuma abin da Allah ya ce ba za yi yaki ba amma abin da suke nufi nasu saboda hawalu ne suke magana abin da suke amsawa bi zikrillahi tazdadu dhunubu wa tadmisu albasairu wal qulubu sai suka ce a ƙarshe wa shamsu zati laysa laha ghurubu ranan Allah ba ta faduwa saboda haka ashe bi zikrillahi tazdadu dhunubu wai wa kaifa azkuruhu ma kuntu ansahu ya zan tuna da shi zikrullahi a tunawa da Allah ne ko to kaifa azkuruhu ma kuntu ansahu ya zan yi ambace shi bayan ban mance da shi ba shine point din ya zan yi tuna da shi bayan ban mance da shi ba ƙurƙuru ina ganin shi ina tare da shi a kowane lokaci ya zan yi ambace shi ashe abin da suke nufi kenan kaga ahwalu ne ba irin wancan na yadda kake zato bane to irin wannan haka da shi aka yi jawahirul maani saboda aka yi zamo jawahiru ya zamo jawahiru shine dalili saboda haka idan mutum ya fantsama yayi abin da ya ga dama to yayi abin da ya ga dama ne dan bai sani ba amma da ina ma zai hakuri ya bi ka'idan abin da aka sashi akan ka'ida shine bi ka'idan Allah da yace wala takfu ma laysa laka bihi ilmun kar ka shiga abin da baka da ilimi inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kananu mas'ula ina ma za a yi haka ina an yi haka za a zauna lafiya za a zauna lafiya duk waɗansu lahaja da suka yi to lallai hakan ne su suna sane da yanayin yadda Ubangiji ya shiga da lamarin annabi a ciki ne sun gane duk gudunan annabi yake suna gani to akwai asrarur rasulullahi asrarur rasulullahi ba a sanin annabi a wannan gurin ko annabawa ma ba sa gane annabi a gurin
حضرت سكتني شروني قوي ني الله تمكين الله يمنع البركة الله ينفعنا الدمو الله يبامو لايفيا يبامو زمن لايفيا بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم فاتحة ديا قلوه الله شهادة صلاة الفاتحة قوما هديا شو تجاني هديا أصحابا شو تجاني أينما كانوا وأينما سكنوا من كافين إلى كافين duk wanda ya samu wannan karatun in ahalin mu ne ko wanda yake tare da mu ya karanta Fatiha ɗaya kulun lahu sha ɗaya sat fati 10 hadiya ga shoti jani kuma Allah ya ba mu zaman lafiya ya sa mu wuce lafiya ya sa mu gama lafiya bijahi mallahi ni qanal hawa sayyidina wa maulana rasulullahi mukara kulun lahu sha ɗaya hadaran manzo Allah hadaran shau duk musulman duniya Allah ya musu kyauta da wannan zaman mu karanta qulhu Allahu sha daya Allah ya wadatar da zukatanmu Allah ya game mana min fadlihi wa suturihi bijahi sayyidina aw maulana rasulullahi صلاة الفاتحة يا رب بالذات وبالصفات فكلنا في سائر الحالات سدد قلوبنا على الإيمان وتهدنا بعمل الإحسان وانظر إلينا وانصرنا الدين أدي حقوقنا وأدي الدين وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة وجزي لكل ما إلينا أحسن وجزي أنا جزاء الحسنة المصطفى الشفي يوم المحشر خير الورى من قده بالكوثر عليه صلى ربنا وسلم وفاز بلا خير لنا وأماما الله يساك ودك ونسك تيما كاتك ون انتفع دون هدما بجاي رسول الله أينما سكنوا وأينما جالوا من كافين إلى كافين علم الله من فضل رسول الله صلى الله عليه وسلم أنت أمهم الله كمام الله فيها كمام زمان الله فيها كدو كمان حو بجاه رسول الله كدو كمان غنن كم سكند كلام ركم بجاه رسول الله بجاه شي أحمد التجاني الله من التوسل دا كجران أحمد الله من التوسل دا كجران فاتيو الله من التوسل دا كجران محمد الله من التوسل لكجر سيد الله من التوسل بحق قدره ومقدار العزم الله كيمنا كيمنا كستر تامو كبام لايفيا كبام زاما لايفيا كامن تدمو كستر تدمو كسامو غما لايفيا دوانا بندزي دميمو الله يدوي كيمنا حال نمك تشكي الله كاساني وبنجي كغميمنا komi ka mai da shi ba komi ba a wajen mu bijahi rasulullahi allahumma salli ala sayyidina muhammad al-fatih lima gulik wa la khatim lima sabaq nasir al-haq bil haq wa la hadi ila siratik al-mustaqim wa ala alihi haq qadarihi miqdar al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin al-fatih
الله.